Shagalin bikin shahararriyar jaruma amarya Maryam Malika tare da angonta Abdul M Sharif kenan, wanda za ku ga amarya cikin farin ciki tana rausayawa, fuskar ta cike da murmushi. Tabbas wannan aure na Abdul M Sharif din da amaryarsa jaruma Malika aure ne wanda ya samu ɗimbin halartar masoya, 'yan uwa da abokan arziki, da inda suka yi dafifi wajen ganin sun halarci shagalin bikin wannan aure a wannan lokaci, kama daga jaruman Kannywood, 'yan uwa da sauran abokan arziki tare da sauran masoya na faɗin garuruwa. Kamar yadda za ku kalli amaryar a wannan lokaci tana rausayawa cikin nishaɗi da farin ciki. Dama dai dukkanin ɗan adam ba shi da wani rana ta farin ciki face a ce ranar da ya samu ya aure, ma'ana in amarya ce ta cika ranar da ta zama to amarya, in ango ne kuma ranar da ya angwance da amaryarsa. Domin ko iyaye ba su da buri illa idan 'ya'yansu sun kai munzali su ga cewa sun aurar da su. A daidai wannan lokacin, kamar yadda auren jarumar wato Maryam Malika tare da angon nata Abdul M Sharif ya gabata, an sha shagali, an yi biki na ƙasaita wanda jama'a suka taya su farin ciki tare da yi musu addu'o'i na samun zaman lafiya a wannan aure da aka yi a wannan lokaci. Ba ma komai ne zai burge ka ba illa kasancewar a wasu lokutan zaka ga cewa jaruman na masana'antar Kannywood suna auren wasu, amma a wannan lokaci kamar yadda Abdul M Sharif din da shi da jaruma Malikan suka samu fahimtar juna, abokan sana'a ne su, hakan ya sawa al'umma abin ya burge su cewa abokan sana'a ɗaya sun samu fahimtar juna har sun yi da juna. Kasancewar a wasu lokutan ma a fina-finai sukan fito a matsayin masoya ko kuma ma'aurata, sai Allah ya tabbatar da lamarin ya kasance na gaskiya. A wannan lokaci Abdul M Sharif din da jarumar Malika suka zamto ango da amarya. Wannan shagali na biki da aka yi a wannan lokaci, fuskokin jama'a kana kallon su zaka san cewa suna cike da ɗimbin farin ciki mara misaltuwa na ganin wannan babbar rana ta auren na Abdul M Sharif da shahararriyar jarumar wato Maryam Malika.